可以。没有呢。ina cikin alhinin bakin cikin rabuwa da gudan jini na yata ku nan ku zo ku sa kida kuna cashewa haram kai ina ganin ka kamar kai mai hankali ne ashe kai kai ma sometimes you are lunatic baka san me kake yi ba kun kunna wannan kidan ne dan mu dan rage tension din da yake damun mu na mutuwar yakka shin haram haram ka tanzara ni akwai dalilin da yasa ban mare ka ba ni kadai na san dalilin amma next time in ka kare min irin wannan banzan magana there is no reason zan kawo da dalilin in ci mutuncin ka wallahi kai ina ganin ki kaman mai hankali ashe ke ma subtitle tunanin ki fita yake daga kwalwaki ku zo ku zauna nan kuna cashewa ku da za ku taya ni bakin cikin rasuwar yata Allah ya huci zuciyarka ka kare mun wannan shirman da kuka yi mun wallahi daga yanzu duk wanda ya kare mun wannan shirman sai na ci mutuncin sa to ba kwa taya ni bakin cikin rabuwa da yata kuna nan kuna damsewa well next time ni bana kuskure kuma bana kara kuskure ba kuma na son kuskure amma ina so mu magana daga ni sai kai haram haram wace irin magana ce da ba za mu yanzu ba ai magana daga ni sai kai ne boka kai wai me yasa kake mun haka ne akwai da yaushe muna tare sai ka ce wai kana bukatan kebancewa da uga wannan ai ba dare bane ai wannan munafurci ne wallahi haram Aisha haram tunda yace yana magana da ni mai muhimmanci ku jira da zan fito ba ni ne na baka amsa ba uga ne baka amsar zamu magana da shi kana ji ko uga zauna uga mun tsefe kai mun yi kitso mun manta da kwarkwata a ciki ban gane ba ga mu what do you mean alhamdulillah a cikin mu a tawagar mu akwai waɗanda suke tare da mu kuma suke tare da hukuma zargi kuke ko kana tabbacin hakan a'a ina zargin kuma ina da tabbacin hakan to wa kake zargi mikiya wa kake da tabbacin hakan mikiya to me hujjaka yawa mikiya tana da labarin abin da zai faru da mu kafin mu fita aiki kuma tana da labarin abin da zai kasance da mu a gaban mu da bayan mu kuma kada ka manta ta ba wa hukuma labarin cewa a kama ka ko ba ko gwamna ba a kama ka ba ko babu rai a kawo ka a harbe ka kenan san ta ku kana mun shuru Allah haram kai ina ganin ka kaman mai tunani kwakwalwa ka kwata kwata ba ta ja me sunanta mikiya me Hausa suke take da mikiya mikiya mai hangen nesa ka gane abin da nake nufi to idan ta hango musifar da za ta taho da mu sai ta gaya mana tana cikin hukuma tana cikin mu muke aiki da ita dan hukuma ba hukuma bace take aiki da ita da mu ka san da wannan kai bari in gaya ma ba banza nake sa ai madin ba na san duk wanda yake kusa da ni na san abin da zai iya da abin da ba zai iya ba aka sa ka kai mu wani zancen banza zancen wofi ta dauka mu wani labari ne na wani yanda wani abu zai kana lalla furata amma ko ka wata mun lokaci akwai sauki a rayuwa akwai tsanani a rayuwa kawai muna tare gwanin sha'awa kawai sai ma gudun mawa in ka
ka gani ko kaga irin abin da nake faɗa ma ko irin munafurcin naka yanzu gashi nan an je an zabga ma mali wani kan me kai masa ne ya tafka maka wannan marin tun daga can wallahi sai da muka ji ƙara har nan kin ga corona ki ja bakin ki shiru gaskiya na ga yawa sai ma a cikin mu akwai hukuma ni kuma abin da na gano abu ne zahiri na gaskiya a cikin mu a cikin wannan togar tamu akwai masu daukan sirrin mu akwai ma'aikatan gwamnati haka yayi kyau gobe ma ka kara ba kai mai kebewa gefe ba ci gaba ni abinda ma nake so in fada maka gulma bata dace da kai bata ma kyau da ma ka aje ta ka gefe wallahi kuma corona dai zaugan mari sai da naga wuta billahi laji shi falawa kana ga wutan nan mala kanan nan shikenan aboki na zo ka zauna an ki a zauna din kuma ku biyo ni can din ku yi min dariya na rama da da su sai jan makace muna tuwa sirgugin daji mun kusa da mun ji muna kare ka suna nan mu za su jira ma na sani goje haram mai dabba haram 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 nan ce ma tsayar mu koden anan za a hadu shit أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. ألو. إيدا. أجي يا كيان كاوتا. حرام يكي إن كيو توتا. حرام يكي إن أكما توتا. حرام إن كيو كيتا. حرام إن كزالنتا. Haram, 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 haram. Ah, shi ga sabo ya dawo kasa. Mu muna ga ma ni ubanka ne wallahi akan harkan nan. Ni na ga ma ni na yayi ka baka sai kai betrayin dina ba. Haram. Mara kun ya gata nan hannun yaron da kake ji da shi. Ita kake nema? Haram ka ganta nan ai na ga yawa tun daga ranar da ka kashe wacce nake so to tun daga ranar na dau aniyar kai ma sai na tura ka inda ka tura ta to yau gani ga sirki na idan ba au
zaka ja ne goje isa na ja dan aikin ka goje kai mana aiki mai kyau goje na ji a raina wata rana zaka ci amana ta haram wanda ya rene ka shi zaka ci amana wata rana duk wani gata nema a rayuwa amma yau zan aike ka gurin wacce ka ji ka fara san wacce ta sanadiyar ta kace amana ta ai saurara nayi tunanin haka shi yasa na tanaji wannan lokacin ai duk wani tanadinka da wani leke-leken sama da kake ba kowa yara na ne anan saboda na san shege ne kai you are very smart bai fito ba ni ma sai da na shirya dukkan aka sa an kace su yara na ne a sama mara kunya cool down cool down kagani wallahi ina sakin sa kata kata zai da kai billahi Allah aje wannan abu kasa ka aje ko ba za ka aje bane zuwa dai kenan na da ci rashin kunya ka ta wuce haka da har kake ban umanni in yadda makami muzuba ojo kar kai tunanin zaka mutu cikin sauki ojo wallahi sai na kashe ka na ƙara kashe ka na ƙara kashe ka na ƙara kashe ka na ƙara kashe ka sai na kashe ka har ya kai so bakwai sai na dandana ma yanda rai yake da zafi a zuciyar dan adam mara kunya ni da kai baban ka ne wallahi ba abin da ake kira na sa'ai ma ba mara kunya kuma yanzu ba wai tashi ne zan kashe ka ba sai na sa yara na takeicin da ke cikin zuciyar su sun yi lagalaga da kai sun yi fata-fata da kai sun wulakanta ka sun kai ka bakin ruwa sannan in sa a tawuna in sa uzi na in dauke ka kifaye su cinye ka banza mara mutunci yau ga ni ga ka ka isa kai wani abu da aka yi gash sai kun yi raga-raga da shi kun tabbatar baya motsi ku daga mun shi dora mai darman nan a gushi ya abu da salam ba wannan bane enemy din da kake jin haushi wannan gani na jin wannan ko ka aje hukan nan ko ku hauka da tafiya daya ka aje hukan aka ce mara kunyan ƙarya da musa takarda ka zo hannu yara yau ga namun da kuka dade kuna nema akwai sauki a rayuwa tuba sa akwai tsanani a rayuwa in ka tsinci kai a damuwa tuna da iyayenmu dan uwa shi zai yi ma gudunmawa in ka ji kishi ka sha ruwa haram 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 Ai mara kunya waye a gaban ka karfin ka Akwai sauki a rayuwa akwai sanani
nan yanki rana in ka tsinci kai ba ku ga isa goto nan ne farka take ma hada da kai in ka ji kishi ka sharuwa haram haram wata nauyin ajaba da ka taba jin labari an ga wani sai ne maka fiye da ita za mu haɗu da ku ga kaddarar ku nan harami yake in kayo cuta harami yake in aka ma cuta harami in kai kita harami in ka zalunta sauki a rayuwa akwai tsanani a rayuwa in ka tsinci kai a damuwa tuna da ilahu me yake faruwa ne mai dabba kwalba kamar yacce nayi tsammani haka abin ya kasance goje isa ya ci amana ta ya hade kai da su sa'aima tun daga wannan ranar ban ga alamar nadama a idanuwansa ba dama ina tunanin wannan ranar ita nake jira mutum ne aka ce masa gobe saura awa daya bai isa ijawo ta ba na san za a yaka mai dabba ban taba san mutum kamar yacce na so goje isa ba so lokuta da dama na sha rescue din rayuwata akan in taimake shi a Lagos arami sai da nayi sama da awa 18 saboda in cece rayuwarsa amma da abin da zai saka mun saboda mace mai dabba magana ba ta nan bace mu shiga sansani na ka kyafe tukun sai na tabbatar da cewa baya numfashi harami yake in kayo cuta harami yake in aka ma cuta haram ne in kayo kita haram ne in Ojo sunanka sori Ojo ka kusan mutuwa an ba gani ne ka mutu ba wallahi ka daina wannan abu nan ka nuna mun kai jan wuya ne to ni ne maganin ka amma mutuwa kace ta kusa yasa kake mun wannan iskarci ni abin ba ni mamaki shi ne ma ta yaya aka yi har ƴan sanda suka san cewa mun fita ni wannan abin ya bani mamaki matuƙa dan na san cewa bai kamata a ce wani ma'aikaci ya same mu a gurin nan ba ina da magana kun tuna ranar da na fito daga gurin oga ya mare ni ku zauna ku neman dariya anan tabbas kun tuna wannan ranar an yi haka haka ne corona haka ne wannan fitar da muka yi akwai wanda yake da labarin zami wannan fitar banda ita wannan mikiyar to saboda haka babu wanda ya kai labarin wannan fitar sai mikiya ita kare ce za ta iya kuma sai da na ga ya oga cewa muna bukaci to yanzu ba ma ji wannan ba abin da ya kamata a nan shine wannan zami me ya mafita mafita zamu nema mafita haram haram amma fa kada ka manta gwamnati ba wasa bace ni ma abin da ya fada ya ban mamaki dan sanda ni duk abin da aka ce akwai dan sanda a ciki gaskiya na san akwai wani abu za a yi bincike kuma dole a tabbatar da gaskiya corona mun je wajen shan shisha mu tafi in kuka je can ku yi min dariya ni ina nan ayyo ba ma a ku je can ku yi min dariya ne ina nan kana da gaskiya ne harami yake in kayo cuta harami yake in aka ma cuta haram ne in kayo kita haram ne in ka zalunta kana police station din naku ne
Eh nazo. Ina waje. Akwai sauki a rayuwa. Mata. Da mare kan gare? In ka tsinci kai da. Ni rabban da ma na ganki ai. At least an kai wata hudu. Amma in ce da kula ta. A kai ma ka san ai tun da ka ganni anan. Ka san ba lafiya. Ai nan gurin ba gurin zuwa na bane ba. Haka ne. Amma me ke tafarki? Na samu labarin cewa case din Sa'ima a hannunka yake. Haram. Sa'ima? Kin san shi ne? Haram. Ai duk duniyar nan a yanzu ba ni da uban gidan da ya wuce shi. Haram. To dan haka nazo ina buƙatar ka fito min da shi. Zan baka naira 200,000. Sa'ima ba ƙaramin. Na ƙara maka 300. 300. Sa'ima. Ka bashi a 400 ka fito min da shi. Sa'ima ina da kitina. Yanzu dai na baka rabin miliyan. Ka je ka fito min da shi nake bukata. Rabin miliyan. Confirm. Wait. 2 minutes. I'm coming. Just wait. Kudi shegu ne. Na yadda babu abin da ba sa iya yi. Haram ne yake in kayo cuta. Haram ne yake in aka ma cuta. Haram ne in kayo keta. Haram ne in ka zalunta. Haram. Sa'ima. Sa'ima. To kana ji ana kiran ka. Wai kai baka da wani suna sai Sa'ima ne? To in suna ra mutuwa ka kira ni mana. Sauki a rayuwa. Ka fito. Tarinya ce ta zo. Wace tarinya ce? Ban sani ba. Ni da na riga na cika aiki na. Come out. Shi zai ma hudun. Mu je mana. Ku so kaje ka cigaba da zama a cikin gurin. Kana mamara ka fata san rabuwa da ranka wallahi. Kai. Haram. A cikin gidan nan baka ta ko ka manta ne? Har yanzu. Haram. Ni ka tu da kai. Haram. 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 Kuruna. Na'am. Haram. Lalle na yadda ke amintacciya ta ce. Kuma daga yau matsayinki ya ƙara a zuciyata. Kuma kin yi min halacci. Ni ma ki saurari nawa halaccin. Dan dan halak ake wa Yarama. Ina takalmin ka to? Yana ciki, ban musu kawai. Inda da iko canja kaina ma yanda na shiga nan da na canza. Muwari kawai. Hukuma an karba. To mu je mota ta. Inda da iko in canja kaina ma da na canza. Amma ne sai. Ina kika je mana motar. Ku kira wushi zo nan dan ni ba na san tattaka zuwa can. Ku zo na. Na ga dai kuna jin daɗin sharrufai dan nan. Ai dole ne mu sharrufai da saboda murnar fitowar ka. Corona bari mu fara ta kanki. Babban jinjina a gare ki da kuma godiya ta musamman sakamakon jajircewa da kika yi. Da dagewa da kika yi kika ga cewa na fito daga police station ba tare da Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Sa'ima, wannan ai ya zama dole ne. Saboda duk duniyar nan ba ni da uban gida da ya wuce min kai. Kuma wannan haɗin kan ya samu ne daga wajen Ahmad Abdulsalam sannan tare da na Rabu. Kuma ina gode muku
ina murna da irin gudunmuwa da hadin kai da kuka bayas na ganin na fito. Nagode Allah ya saka da alkhairi. To amma ku sani fa yanzu aka fara wasan. Billahi allazi in kuka ga mun bar wannan takun sakar sai dai yin ojo ya bar duniya. Dan yanzu muka fara wasan yanda ya ta tafi shi ma sai ya tafi wallahi. Kuma ba na fatan a saurara. Karkamanta bari har wayannan kananan yanyan din su dauka za su samu wani galaba akan ka. Amma fa ka san abu daya. Lokaci yayi da zamu canja gidan nan. To domin naji su suna kananan manganu akan wannan gidan. Ya kamata mu bar gidan nan. Wannan gaskiya ka faɗa. Saboda wancan gidan ma kan sa ido ya samu ka bar gidan. Kaga wannan gidan ma yanzu haka ma an sa mana ido dole mu bar shi. To amma wannan da kuka nuna mun kun nuna mun kauna. To amma kamar yanda kuka faɗa haka za a yi. Wancan karin ma da muka bar gidan nan muka dawo. To wannan karin ma tunda kuna da bukata mu bar gidan nan za mu bar sa. Corona. Na'am. Wancan karin ke kika kawo dallalin da ya sai wancan gidan. Yanzu ma ke zaki kawo wanda zai sai wannan. To an gama. Ni ban damu da tare gidaje ba. Na fi so in tara su. Yes! Wanda kawai abinda nake bukata in gida su. Za a sai da wannan gidan za mu koma hayi. Hayi can? Can. Gaskiya ne. Ai ba a banza zan koma can ba. A can ne ma zan fi ansa sunana sa'a ima din. Ga Sharu Faida. To an hagu. Kuna jin daɗin Sharu Faida nan fa? Ai sai da Faida ai. Duk inda aka motsa aka motso idan aka sha Rufaida, Rufaida to an gama shi kenan. Ba yunwa ba ishirwa. Ani in na sha Rufaida. Kwaya daya in ina jin yunwa ya gamsar da ni. In koshi, she dai ta shan ruwa a ranar su. Ku ci gaba da shan mulwala ku. Mulwala din ku. Ke kuma to oga. Zan baki kuɗi ki ba su. Ba damuwa sa ai ma. Allah ya ja nisan kwana. Da yawa ka ba ka nan ba. Koya. Kai fa mayan kuɗi ne. Haram ni yake in kayo cuta, haram ni yake in aka ma cuta, haram ne in kayo keta, haram ne in ka zalunta. Ina ne gidan? Iya sani na nan ne gidan. Sai dai idan ba ta nan sai mu je ɗayan gidan. An gane mu je ɗayan gidan ba da wannan fa gida na biyar kenan muka je muna neman ta. Duk gidajen da kika ga mun je duk gidan su ne. To ita kuma a haka tsarin ta yake? Hello? Wace ce? Ya aka kika san muna neman ki duk wayoyin ki a rabe kuma? Ita ce ta kira ni ta san wai muna neman ta. To ta yaya? Wallahi ni ma shine ban sani ba. Chabdi. Akwai sauki a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa. Sannan ku da zuwa. Yawa san. Tuna da ilahu dan uwa. Shi zai yi ma gudunmawa. Duk inda kuka je nema na. Da zarar kun bar gurin ake kira na a waya a sanar da ni. Gaskiya kin burge ni. Ko kuma in ce salonki ya burge ni. Domin wannan salo ne irin na kurege. Shi yasa za ki ga kafin a kama kurege ana mugun shan wahala. Kamar yadda na fahimci sarrafa ƙwayar cutar corona ke da wahalar sha'ani. Ke ma haka ke da wahalar sha'ani. Ai ko ƙwayar cutar corona ba ta kai ni wahalar sha'ani ba, Hasina. Da zarar ka sa takunkumi, ka wanke hannunka, ka ba da tazara ga ɗan uwanka, sannan ka guji taɓa hannuwanka, in ga ko ka yi maganin corona. Ni kuma ko takunkumi ba zai iya zama silar sarrafa ni ba. Sannan hakan ne ya sa muke neman ki ruwa a jallo domin mu gyara haram ta hanyar halak. Ban fahimta ba. Ki fahimtar da ita ta yadda za ta gane. Kin ga corona duk wannan faɗi tashi da muke yi fa akan abu ɗaya muke yi. Mu je mu da akan abu ɗaya muke yi. Wannan abun kuma ba komai ba ne face kuɗi. Kin ga ko mu samu kuɗi ba mu da kwanciyar hankali. Ba daidai ba ne. Ba zai yi a ce talaka da yake gida ba shi da naira 50 na kanshi ya fi mu more duniya ba. Kamar akwai ma'ana a cikin magana. Kin ga corona
ni so nake mu kawo ƙarshen sa'ai ma da kuma ojo mu hada namu kungiya na zaratan mata kinga duk wani abu da namiji zai yi mu ma zamu iya yin shi kinga ko zamu samu kuɗi mu fanta ma yanda muke so ba abu ne na lokaci daya ba jibi zamu zauna gidan golden halartar ki taron shine zai nuna mana cewa ra'ayi lalle kin aminci in kuma bamu ganki ba hakan shi zai tabbatar mana da cewa baki anshi tayin mu haram haram zan yi tunani duk abin da na yanke za ku ji haram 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 kashi kin ta to wannan abin nan offense zaka san abin nan din CBT ne asan ya ci kudin mutane Musa Musa morning ajiya ka mun sai ma sa IPO ya fita da shi tun da zuwa bai dawo kuma har yanzu IPO yes sir ya fita da shi je ka kira mu IPO okay sir mala je ka akwai sauki a rayuwa ma in ka bi an yi lafiya kuwa abu ne zamu ci kawo shi sa lafiya kawai kai zaka rike na ka hade na shi da naka shi ba annabi eh da koje ya kace da Aliyu labiya hoje da bana so ka ne ko ina shawal ki dora baro ku cire mata abin da yake fuska mai ke wani kallon shi bayan nan yango yango kenan Koci are sa kake babarai da tana gawa ke tare da ke zuwa. To ai wannan gidan ya ishe mu ni da kai mi rayuwa. Ka kore wayannan kawai mi rayuwa. Ke. Da rake rayuwa. Da ni wannan kike cewa in kora. In san malar da ne na tara su. Ba ki wani in kika sake min irin wannan maganar sai kin koma babu wani sassa na jikinki. Okay okay. Me kike ta wani cewa sai kin hade da ni. Gashi an ga ki kin hade da ni. Me kike wani tan kai menene jaka da bude hoye gida bare ita me za ta ko me ta zo da shi mun girme ta me anna takarda aje aiki na ne na aje aiki saboda kai ya kamata idan zaka kalle ni ka dinga kallo na da murmushi ba ka dinga kallo na da fuska kamar na shanu ba ba zan taba yin murmushi ba hassi na ga bayan sa'ai ma goje isa ba na bukatar wasu kalamai ko dan su kara mun karfin gwiwa ya wutar da take ruruwa a zuciyata ta ishe ni zan yi farautar su ne kamar zaki kamar yacca zaki yake farauta a daji har sai ya rage ta gani sai su a filin daka kar kai farautar su kamar zaki kamata yi ka farautar su kamar dila dila yana farauta kuma yana ankare da masu farautar sa shi kuma zaki isar sa ce kike sa yake farauta baya tunanin wata barazana garin haka zaki yake fada tarkon kananun kwari kuma su yi galaba akan sa kamar kai yanda yanzu kai ka fada tarkon abokinka goje isa abin da ya faru tsakaninka da isa goje shine misalin farautar zaki lalamau dan ba ura ba mutum dara kenan go dar ke idan yi farauta kamar dala abubuwan da kika faɗa gaskiya ne amma ke ba mai gaskiya bace ban yadda da ke ba kuma ba zan taba yadda da ke ba kana buƙatar murmushi domin shi kwarjini ne ga maza ado ga mata lafiya ga tsofaffi nishadi ga yara aki wani dauki ce wani yana yana an kiyaye mana yan na waje a shekara kai marmashi so ku me dabba ni hoto nake gani dana kala hotunan abubuwa mai aka rubuta naji tana dan sanda Allahu akbar na fata na mutumi na ai a juya ka miƙo ta upside down me kuma haka ai a juya ka rage ta kaga fa haka kai mata ai ba kaga komai ba gore ta kai in ka ga rubutu sai ka zaci hoto ne haka wannan rubutu ne na kashushuwa ne ramlar sabitu dawo saboda turanci wannan fada ba ka fahimta bane Ramlan Sabitu da turanci aka rubuta nake fassara ma da Hausa na ajiye aikin dan sanda ga sanin ta nan ga kwanan wata kaga an yi kaci waye gani kai rubuto gara gara
ka fita mana akwai makarantar yaki da jahilci dan saka ka sai godiya eh saboda abubuwa ba su yi a haka ba sai godiya ke da shi ke da ba ko su na yadda ke ina sa aima ina sa aima sa sa aima ka sani tsohon criminal so na tambaye shi ne yace mu akwai inda suke boye kayan laifi sai na dauke shi muka tafi da shi domin in je na gani ma idanuna ra'al aini a ina suke boye wannan kayan laifi to sa unfortunate kuma akwai sauri in je sa ima let's escape what escape ni kake ga haka na farko wa ka tambaya permission haka dauke shi kafin shi and the secondly yayi escape ba duka ba ciwo ba har jikinka ka zo kana ga mun cewa yayi escape kalli idanuwa na da kyau ka san da wanda kake magana ina sa'ima lalabai da na dawo station ma raina da raina inspector sa mosa aje a tambaye shi oke saka shin harami yake in kayo cuta harami yake in akama cuta harami in very stupid harami there is something on the ground sa have a seat wayoyi gaskiya sakacin ka yayyawa in ka tsinci kai adam wai shin ta yaya za a dauki irin wannan international criminal din a fita da shi under your care ta yaya haka ta faru sorry sir ni kaina ban san duk abin da ya faru ba sa ban da yanzu ma da ake ga mu to hakan da ta faru yanzu na san dauke shi za a ji a tambaye shi sorry sa oje to sa in ba damuwa da za ka bani dama da zan ina ganin zan danyi mai hikima irin tamu ta yan sanda wala alƙila a fi samun bayanan da ake buƙata ko da ka je da kanka ta wurin kai gare shi babu irin maganganun da ban masa anan ba domin ya gaya min gaskiya ya nuna sam escaping yayi to na baka damar ka je ka same shi kamar shi tambayoyi ka ji abin da ake ci wataƙila kai zai gaya maka gaskiya to oke sa ina godiya sa thank you sa sa any information you should let me know yes sir harami yake in kayo cuta harami yake in akama cuta harami in kayo kita harami in kazalinta Harama zaunana harama sanu ka san me yasa na fito da kai abin da yasa na fito da kai duk wannan abin da yake faruwa kai ka jawo kanka ba wani ba idan ba za ka iya mantawa ba lokacin da za a je a kamo su sa aima a gurin nan ojo aka ce mana yana wajen da muka je ba mu samu ojo ba muka samu sa'ima ni ne ojo waya saboda ina tare da shi na ce ya bar gurin
za a zo a kama shi muka je muka samu Sa'ima. Ai ni ma ina tare da Ojo. Amma ni ban yi irin abin da kai ba. Tintini ya kamata a ce ka gaya mana kana tare da Sa'ima. Wannan abubuwan da kake gani mu kanmu muna sanar da wasu in wani abi ya taru kuma in wani abi ya taso akai kullu kullu kuma mu samu wani abu. Ka gaya min gaskiya. Abin nan yaya yake domin mu san yadda za a yi abin nan ya wuce a cikin nan. Ka san kis ka shiga ba karami ba. Saboda haka me suka baka kuma nawa suka baka? Ka gaya min. Maganar gaskiya. 1500 ta bani. 1500. To ka san me za a yanzu? Ina so bayanin nan da kai mun. Za mu koma ciki. Kai wa DCO wannan bayanin. Kar ka damu shi ma yana tare da mu. Da gaske? Dan yanzu wannan kwarai kuwa. A duk wannan wahala kai ka jawo kanka. Dan yanzu kasawa za a yi. Kowa ya samu kafita daga cikin wannan sabgar. Mu shiga ciki mu wa DCO bayani. Ka san shi ma muna tare da shi duk wannan harkar Allah tare miki. Kuskasa kudin za a yi za ka fita daga cikin wannan abu. Ai laifin ka ne. Kar ka damu mu je. Sannu. IPO yanzu ai ba matsayin IPO kake ba a matsayin criminal kake to kai maci amana ne da ba kai haka ba da ba za ka shiga cikin wannan bala'in da wahalar da ka shiga yanzu abin da ya dace akan wannan za mu zo na mu rubuta takarda sai mu tura ta can headquarters. Sa ani ina da shawara. To me shawarta ka? Ni ina ganin da za a bar shi. Gara dan rage masa mukami ba a bar aikin kwata-kwata ba. Don barin shi yana da muhimmanci. Shi zai